maɗau ciwon baya. Mutane da yawa za ka ga suna ta fama da ciwon baya, yara da manya. Sai ka zo wajen mai motsa jiki, wallahi baya na yana ciwo na training zami. To kafin mima za mu ma tambayoyi. Akwai ciwon baya sanyi ne ya ja shi. Duk motsin da za a koya ma ba za ka samu abin da kake so ba. Akwai ciwon baya na zama kan kujera ko zama ofis. Idan baka iya zaman kan kujera ba yana haddasa ciwon baya. Yawanci idan za mu zauna a kan kujera haka muke, sai ga mutum ya lankwasa, yau da gobe kana yi ciwon baya ne zai same ka. Ka'idar zama haka ne. Shi yasa zaka ga bature yayi kujera ko ka daga ta ka juya ka yi menene, ka dan juya kujera ka yi menene. Kana zaune ma ya zama kana samun wani motsi. Yawwa, amma za ga mutum ya dukufa yana rubuce-rubuce yana tafa kwamfuta. Wannan lankwasan yana kawo ciwon baya. Sai daukan abu mai nauyi. Idan baka iya daukan abu mai nauyi ba, kana dauka bayan ka yana cewa kot, an samu matsala. To idan ka zo muka tambaye ka ciwon baya da ka ce mana kana ciwon baya kana so, idan na sanyi ne to shawarar da zan baka, tunda ni kamar dan gado ne a bangaren gaskiya maganin gargajiya, kakanni haka sun yi, to za mu dora ka akan magani wanda za ka sha in Allah da a wuce wajen. Idan na zama ne za mu yi ma training, za mu koya ma yadda za ka yi training din ciwon bayan arabu da shi. Idan kuma na ɗaukan kaya ne mai nauyi, dis ɗinka wani fefe shine can zoba ɗan adam ya samu matsala, in a take a nan ka ji wannan ƙaran, akwai training ɗin da za mu yi ma, in Allah ya yarda aka yi ma wannan training ɗin zai koma. Amma ya ɗau lokaci, gaskiya sai ka je asibiti. In kuma ka ƙi zuwa asibiti, in dai ka ji wannan ƙarar ka ƙi zuwa asibiti, yau da gobe yana ci, to akwai matsala. Da ƙarshe ma sai an canza wannan fefan disc ɗin. Ƙa'ida kana jin wannan kut ɗin in wajen mai motsa jiki ne, akwai training ɗin da zai ma a rabu da shi. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.